is being jarai lemo ibappa isippi ande be jarai lemo wallahi tallahi horna be ko shudi be jarabe bonto dun hokka sippi dun hokka shanono dun hokka bappa ko ka ai ko ki ai wallahi wa yanzu kaga lemon nan shanono zai samu sippi za ta samu kuma jajuma za ta samu wallahi ashe dama lemo kuna tafiya ne ikon Allah to ku iso ni a garin su buba iyata iso ni a kawai kai abun da